Mala ya kamata in za ka shigo ka rika sallama kuma ba a nan ake zama ba. Can za ka zauna. Shayi za a sama. Ashe ka gane zancen. Da madara. Ashe ka gane zancen. A safe ko milki. Ashe ka gane zancen. Ya suwa makwai ne? Ashe ka gane zancen. A yau da ma. Ashe ka gane zancen. Ashe ka gane zancen. Malam kudin shayin. Ashe ka gane zancen. A maganan kudin shayin da na haɗa ma nake yi. Ashe ka gane zancen. Ban gane na gane zancen ba. Ashe ka gane zancen. Malam kudin shayin da na sama da kwai da madara nake magana. Ka gane zancen. A yau da ma. Malam ya ban gane ba na yi ma shayi za ka zo ka wuce ka tafi ba ka ban kudi na. Ashe ka gane zancen. Yanzu abin da kake maimaita min kenan me kake nufi? Ashe ka gane zancen. Kalla da kake gani na nan kwallon dan iska ne na zauna a Agege na je Lagos. Ashe ka gane zancen. Ba ni jin bari in na fara iskanci. Ashe ka gane zancen. Ka ban kuɗi na kawai kuɗi na sani. Ashe ka gane zancen. Ashe ka gane zancen. Ashe ka gane zancen. Ashe ka ga malam me ya ka da shi mai shayi? Malam ya zo na sa mai shayi da madara fif. Ashe ka gane Da zancen. milki din nan sabon madaran da ake kalla. Sabon milki. milki. Na soya mai kwai guda biyu na bashi biredi. Shagali. Na kama 530. Ashe ka gane zancen. Ya shagali to kai baka san wannan mahaukaci bane? Mahaukaci. Ashe Duk ka gane an wannan zancen. ba wanda bai san wannan Waye mahaukaci bane. mahaukaci? Gashi Ashe ka wannan gane mahaukaci ne zancen. Wannan ne mahaukaci. Wannan mahaukaci ne.